بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر يوم قدار العظيم yan uwa masu sauraro assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A yau ma muna ɗauke da saƙo daga gidan tibinmu mai albarka ma'ana Sharif Nasir Alfalaki TV, wanda yake tafe yake ɗauke da shirye-shirye masu ƙayatarwa da faɗakarwa da kuma nusantarwa da hankaltarwa da kuma asalin wato gyara kayanka wanda bai zama sauke maraba ba. A yau na ɗauke da wani hadisi muhimmi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan 'yan uwanmu talakawa, musamman a wannan lokaci da ake koke-koke na rashi, wanda masu hannu da shuni sun iya bakin kokari wajen taimaka mutane. Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu yi nazari kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a wancan hadisi na Abi Zar al-Ghifari, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yace anna unasan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qalu lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zahaba ahlud dusur bil ujuri. Abi Zar al-Ghifari yace wasu mutane daga cikin sahabban annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi suka ce, ya rasulullahi, masu kuɗi sun tafi da lada. Zahaba ahlud dusuri bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da lada. Yusalluna kama nusalli wa yatasaddaquna wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Gashi suna sallah kamar yadda muke sallah ya rasulullahi, gashi suna azumi kamar yadda muke azumi ya rasulullahi, sannan gashi kuma suna sadaka da kuma wato mafificiyar dukiyarsu. Si sallah, si azumi, mu yi duka tare da su, sannan kuma su ɗebi dukiyarsu mafificiya si sadaka da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke haƙurƙuntar da talakawa, ya ce to ku yanzu ba ku da abin da za ku yi sadaka? A walaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddiqun, shin kuma Allah bai sanya muku abin da za ku yi sadaka ba? Inna li kulli tasbihatin sadaqatan, kowane tasbihi sadaka ne in kuma kun yi. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wa kulli takbiratin, dukkan wata kabbara ita ma in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ma sadaka ce. Kowace kabbara in kun yi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ma sadaka ce. Wa kullu tahmidatin sadaqatun, kowace kuma alhamdulillah, alhamdulillah, walhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, walhamdulillah, alhamdulillah, sadaqatun kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ita ma wannan sadaka ce a wajen ku ya ku talaka. Wa kullu tahlilatin, dukkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sadaqatun, ita ma sadaka ce in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amru bil ma'rufi, kai umarni da kyakkyawan aiki shi ma sadaka ne. Wa nahyu anil munkari, ka hana mummunan aiki, kai hani, shi ma in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam sadaka ne. Wa fi budi ahadikum sadaqatun, mutum ya taki iyalansa shi ma sadaka ne in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce, qalu ya rasulullah, sai suka ce to ya ma'aikin Allah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, yanzu ɗayanmu zai biya buƙatarsa ya kwantar da sha'awarsa a ce kuma yana da lada? Sai Annabi alaihi salatu wasalam tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce, ara'aytum law wadaha fi ramin kana lahu wuzrun, shin kana ganin to in ya sa ta kuma a haram ai yana da zunubi. Saboda haka in ya sa ta halak, yadda zai sa ta halak yana da lada, hakan ya sa ta a haramu
yana da zunubi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kazalika sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce, haka zancen da na gaya muku yake, iza wada fil halali kana lahu ajrun, in ya sanya ta a cikin halat yana da lada. Rawahu Muslim, Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisi. Yan uwa mu kula da wannan karatu muhimmi daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai mun haɗu da ku zuwa wani karo a cikin wannan gidan TV namu mai tarin albarka, Sharif Alfalaki TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.